To masu saurare barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da ni Shu'aibu Aliyu Madobi ke marhabantar da ku a kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Sam TV 24.com. Babu shakka kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa in dai kun shigo wannan tasha tamu za ku ci karo da labarai masu matuƙar alfanu, muhimmanci game da yi muku fashin baƙi akan abubuwan da suke faruwa a nan ƙasa Najeriya, musamman akan lamuran siyasa, tattalin arziki da ma zamantakewa, kai wani lokacin akan harkar addini da ma soyayya. Wani ya ce soyayya. Muna farin cikin sanar da ku cewa karanta littafinmu daf yake da dawowa domin mu ci gaba da ƙayatar da ku ta hanyar karanta muku littattafai masu matuƙar daɗi. Na tabbata za ku ji daɗi kamar haka. Kawai daga zuwansa ya ce wallahi ba zan yadda ba, in dai ba a dawo min da ɗana ba ni wallahi ba zan amincewa ba. Cikin zafin murya ita kuwa Aisha ta ce, haba maigidana, me isa kake min haka? Ban ji daɗin abin da kai wa Hajiyata ba. Kar ki ji daɗi ɗin, ai dama ba na yi don ki ji daɗi ba ne. Wannan na ɗaya daga cikin salon da muke ɗauka domin karanta muku wannan littafi. Ku kasance tare da mu ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa alamar cewa kuna buƙatar sababbin shirye-shiryen namu. Mun gode.